أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وأصحابه حق قدر العظيم. Al'umma masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa ta cikin sabon shirin saurara ka ƙaru, shiri da yake tattaunawa tare da fashin baƙi dangane da abin da ya shafi auratayya, neman sana'o'i, sanin burji, bincike akan aure, tafin hannu, fassarar mafarki da sauransu. Muna tattaunawa da shugaban cibiyar TRK Astro Hubs wato Malam Mubarak, kuma tuni ya shigo wannan shiri domin fara gabatar da shirin kamar yadda muka saba. Malam, mu ne maka barka da shigowa. To alhamdulillahi, baya ga wannan takaitacciyar gabatarwa, a yau insha Allahu cikin yardar Ubangiji za mu kalli bayani tare da sanin lambobin sa'a da burji na mace wadda ta kasance mai suna Amina, mahaifiyarta kuma Safiya. Malam, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وقال تعالى: وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: وجعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وقال تعالى: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, muna karatu daki-daki daban-daban a cikin wannan gida namu mai albarka, ko in ce wannan makaranta tamu mai albarka. Yau karatun da yake kan layi shine bayani akan ita wannan mai suna Safiya, ita wannan mai suna Amina wacce mahaifiyarta take Safiya. To ita Amina wacce take mahaifiyarta Safiya, a ɗabi'a ta zodiac sign wato burji kenan, muna kiranta da bago, ma'ana sumbula, sumbula a zara ita ce a larabce kenan, da turanci kuma muna kiran burjin da bago, ɓangaren zodiac sign kenan. Alhamdulillahi, ita wannan mai wannan burji, ita wannan malama Amina ta kasance mai zurfin ciki, kuma mace ce mai aiki tuƙuru. Duk abin da za ta yi takan mai da hankali sosai wajen yin aiki, ba ta da wasa, ba ta da sake akan duk abin da za ta yi. Wannan yana kawo tana da kwarjini da farin jini wajen manya. Duk babba wanda ya zauna da ita, ko in ma daga iyaye, za ka ga yana son ta saboda himma, babu kasala, duk abin da za a yi babu kasala. Akan yi aiki tuƙuru. Sai dai kuma ita wannan Amina, sai ta kula, ba komai ne in dai ba abu na alkhairi bane ta kiyaye faɗa, saboda yawanci masu wannan burji nata na bago za ka same su da kambun baka. Yawanci bakin su yana da, daga sun faɗa landanan sai ga abu ya faru. Suna da irin wannan. To ba komai ake so a faɗa ba in ba alkhairi ba, ko kuma rai ya ɓaci, a san irin maganganun da za a dinga faɗa. To a lambar sirri kuma na burjinta shine tana da namba 5. Shi namba 5 ɗin nan, idan za ta yi addu'a za ta yi ƙafa 5 ko 5,000 ko 500. In za ta sa ranar wani abu, za ta iya sa rana nan da kwana 5, ko nan da kwana 25, ko nan da kwana 15. Idan tana so ta sai wani katin waya wanda yake a lambar waya, ta sai wani layi na waya wanda zai dinga wanda idan ta ɗora shi a wayanta zai zama mata sila na arziki, na buɗi ta hanyar wannan waya da za a dinga kiranta. To ta samu namban wayan da yake da 555 da yawa a ciki, namban wayan da a cikinsa akwai 5 da yawa, lallai za ta ga ɗaukaka, za ta ga alkhairi, za ta ga arziki. Haka idan za ta zaɓi wani abu, ta fiye zaɓen namba 5 insha Allah. Ko in za ta ma wani abu, namba ko shago ko gida ko wani abu,
ta masa namba 5 ko wani abu da za a yi. Sannan kuma a ɓangare na abin da ya danganci sana'o'in da ya kamata su ta yi don samun buɗi da ɗaukaka shine akwai kayan ruwa, kayan abinci, manja, man kuli, dillanci, turarurruka, magunguna, sai da abin hawa da abin da ya danganci noma da kiwo. In Allah da za ta samu buɗi da ɗaukaka. Ɓangaren ayyuka kuma za ta iya sana'ar abin da ya danganci lissafi da binciken kuɗi. Za ta iya karantar lissafi da binciken kuɗi. A turance muna kiran wannan aiki shine accounting and auditing. To shi ma dukka za ta iya wannan, za ta samu buɗi da ɗaukaka idan ta karanci wannan course ɗin da yardan Allah. To sai na biyu, za ta iya karantar course na editor. Editor ko kuma mai gyaran rubutu. Yawwa, editor ko mai gyaran rubutu shine muke ce masa editor. Shine ko kuma a ce masa proofreader. To dukka wannan sana'o'in za ta iya yin kwasa-kwasan nan don ta samu buɗi da ɗaukaka. Sannan kuma akwai kasuwancin kayayyakin lafiya ko mai ba da shawarwari akan abinci. To ka ga dai za ta iya karantar likita kenan. Ɓangaren likita idan ta yi za ta samu buɗi da ɗaukaka. Ta karanci pharmacy ko kuma ɓangaren da yake suna ba da shawari akan harkokin lafiyan jiki na ɗan adam, ɓangaren abinci da dai sauransu. Lallai za ta samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Sai aiki na 5 da za ta samu buɗi da shi, mai tsara ayyuka ko kuma mai tsara aikin gida shine professional organizer. To shi ma in Allah ya so yarda za ta samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah a wannan course idan ta karanta. Kuma kamar yadda muka gaya muku koyo aka haifi yaro, za mu faɗa maka zodiac nasa, burjinsa, kuma fidda muku da kwasa-kwasai ko sana'an da za ku ɗora yaron ku don samun buɗi da ɗaukaka. Saboda idan sana'a ba taka bace za ka yi ta wahala, ka yi ta shan wahala. Kamar yadda idan aure ba wanda ya dace da kai bane, shi ma a yi ta wahala. Ka kwatankwacin namban waya ne. Idan mutum bai baka namban waya daidai ba, za ka yi ta kira yana ta shan wahala, bai same ka ba. Sannan kuma akwai kuma manazarciyan bayanai. Za ta iya zamowa manazarciyan bayanai. Ita ce data analytics. Shi ma za ta samu ɗaukaka da buɗi a wannan course idan ta karanta. Sannan kuma muna ƙara ba da shawara. Idan za ka yi tambaya akan abin da ya danganci al'amurkan ilimin hisabi ko abin da ya danganci za a maka binciken aure ko binciken burjinka na sana'a ko wani al'amurka da ya danganci binciken rayuwa na hisabi. Yawwa, to lalle ka nemi malamai masana abun ne. Malamai sun kasu kala-kala. Akwai malaman tafsiri wanda yake abin da suka nazarta kenan su fi ƙarfi a kai tafsiri. Akwai wanda su hadisi su ba da ƙarfi. Akwai malaman amsa fatawa kamar yadda muke ta faɗa kullum. Akwai wanda su tilawa kaɗai suka iya. Yawa, akwai wanda kuma tafsirin suka iya babu tilawa. Kowane baiwa Allah ya keɓance malamai da shi. Wani kuma ɗan boko ne zalla. Wani kuma Allah ma bai ba shi ilimin ba, kawai dai ya san rayuwa. To saboda haka idan za ka nemi shawara da ya danganci irin wannan al'amurka namu, idan ka san malami ba fanninsa ba ne, ku daina zuwa musu da tambaya irin wannan fannin. Idan ka san malami ba fanninsa ba ne, abu biyu ne zai iya faruwa. Ko dai ya baka shawara akan abin da kake da bukata ka cimma buri, ko kuma ya baka shawara akan fahimtarsa cikin ilimin abin da ya karanta. To saboda haka wannan muna ƙara ba da shawara ba don komai ba, saboda Allah subhanahu wata'ala ya yi komai ya yi shi a tsare ne. Kuma kowane ɗan adam Allah subhanahu wata'ala ya aje shi a mataki. Yawwa, haka rayuwan take. Yawwa, kowa akwai matakin da Allah ya aje shi a rayuwa. Saboda haka wannan shine shawaran da muke ta ƙara badawa. Insha Allahu. Wannan shine, ko akwai tambaya? Na'am, to ai muna da tambaya kan mai fassarar mafarki wanda ya ce mafarki yayi na shugaban ƙasa shi wannan. To shi
duk wanda ya mafarki da shugaban ƙasa, ko in ma shugaban ƙasar Najeriya ne, ko ko na Saudiya ne, ko ko na ina ne, ko ko shugaban ƙasar China ne, ko ko shugaban ƙasar wata ƙasa ce, in dai shugaban ƙasa ne, to Allah dai, to sai a lura shi shugaban ƙasan ɗin da kai mafarki da shi mai kyauta ne. Saboda kai ɗin da kai mafarkin ko kuma shi ɗin da ya tambaya ya mafarkin ɗaukaka zai samu. Kuma ɗaukakan idan shi shugaban ƙasan da aka yi mafarkinsa mai kyauta ne, to kai da kai mafarkin ko shi wanda ya kai tambaya yanzu, to zai samu ɗaukaka kuma zai yi kyauta. Allah zai buɗa masa zai kuma yi kyauta. Idan shugaban ƙasan da aka gani marowaci ne, Allah shi kyauta, to kai ma da kai mafarkin za ka samu ɗaukakan, amma kuma ba lalai kai kyauta ba, sai dai a yi ta addu'a. Amma tun da ka sani, sai ka yi ta addu'a Allah ya raba ka da wannan ƙanƙaman, ya kuma ba ka daman yan abin da ya kamata, insha Allah. To alhamdulillah, sai kuma masu fassara abin da ya shafi tafin hannu kenan, su ma sun riga sun turo nasu. To alhamdulillah, mai wannan hannu da alamu mace ce, kuma gaskiya akwai batu na zancen aure. Yawwa, akwai zancen aure da ake ciki, lalle kam. Akwai zancen aure da ake ciki wanda yake an sa magana auren nan akai, ko kuma auren na mai hannun ne, ko kuma na 'yar uwanta ne ko ɗan uwa. Amma an ci buri an sa rai akan wannan aure, sai dai kuma da yiwuwan za a iya ɗage wannan aure, sai kuma yanayi na kunci da fargaba da damuwa da yake damun mai wannan hannu. Ana cikin damuwa sosai, sannan kuma akwai tafiya da za a yi, sai kuma rashin cikakken zaman abin hannu. Daga ita har mahaifiyanta suna fuskantar asarori akan abin hannu da kuma faɗi tashi na rayuwa. To wannan dai za ku iya magana ta WhatsApp, insha Allah sai a tantance muku wani irin sana'a ya kamata ku mai da hankali a kai, wani irin kuma taimako ya kamata a baku a cikin magunguna da muke badawa na ɓangaren abin da ya danganci buɗin hasken taurari da kuma al'amuran yau da kullum. Idan ma zobe ya kamata a muku, don Allah da za ku iya magana sai a muku. Amma insha Allah muna mata bishara da samun ɗaukaka a rayuwa, amma dai yanzu kam ana cikin faɗi tashi. Wannan shi ne a takaice. To alhamdulillah, sai ɓangaren mu wanda ake baiwa fa'idodi na wasu ayyuka domin gabatarwa a samu buɗi da ɗaukaka. To alhamdulillah, fa'idan da za mu bada shi ne yau, musamman tun daga sallah ta matso, fa'idan da za mu bada a wannan lokaci daga nan ma har bayan sallah, kai ko ma da yaushe ne, za ka iya yin sa a hidimar sallah, za kuma ka iya yin sa ko ma da yaushe ne. Yawwan Allah da Allah zai buɗa maka. Fa'idan da za mu bada shi ne fa'idan ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Yawwa, duk idan aka yi sallah, mutum ya kai sallar nafila, to sai ya ɗauko carbi, ko kuma ma da hannu zai yi, sai dinga karanta ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram kafa 33 ko da 37, insha Allahu. In dai mutum na wannan, duk abin da ya taso masa na hidima, kafin ma hidima ya gama zuwa ya samu kuɗin da zai hidima, insha Allah. Wannan jalabi ne na buɗin arziki mai girma, insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya biya buƙatu. A nan za mu yi sallama da masu bibiyan mu a cikin wannan shafi namu. Wanda yake da tambaya ko neman ƙarin haske dangane da wani al'amari, zai tuntuɓa mu akan waɗannan lambobi namu, ko kuma shafin na WhatsApp da ma Facebook baki ɗaya. A nan muke ban kwana da ku, muke cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.